Mashayar da ɗa kowa ya ƙi wata rana za ya dawo. Najeriya uwa ce mashayar da ɗa kowa ya ƙi wata rana za ya dawo. Ni kai na kira mai yau da gobe sarki mahalicin ɗan Abdullahi na kirawo. Token tafiya muka ce aje a dawo shi daɗin nema in wanda ya samu. Gefen cigaba Najeriya uwa ce shi mai kushe da kubar shi za ya dawo. Rashin hankali shi ɗaya ka sa ka kushe tura gidan kuka koda nan makwabta. Shi wanda ba ya kishin ƙasar sawai a bayan tunanin masar abansa nan suka tatata. Najeriya wace mashayar da ɗa kowa ya ƙi wata rana za ya dawo. Da kuma gabanin noma sana'o'i na Najeriya mu ne na ɗaya na biyu na uku in za a kai na goma na ce muku mudin ne. Al'adu a ƙasa ta Najeriya muna da yan dambe muna da masu kira kukawa a ƙasar mu dokun ga nishaɗi ne. Yadda na zama ƙabilu muna da kowanne muna da yarbawa muna da har ibawa fulani masu kiyo a ƙasar mu suna zaune. Ta kuma zabarmawa a ƙasar mu suna zaune. Muna da yare lissafin su za a yi na ce sai mu kai zaune. Domin kuma fannin cigaban Najeriya muna da tsaro ƙasar mu muna da malamai arzikin man fetur to kun ga muna sama ne. To kun ga mutan ƙasa ta menene laifin ne. Wasu na zagin manya wasu na kushe ƙasa ga washin da suke so ne. To kun ga mai zagin manya ba kowanne yare na zaɓin da rabbana ya yo mai na shugabanni ƙauyensu da na birane. Najeriya uwa ce mashayar da ɗa kowa ya ƙi wata rana za ya dawo. Ta kunga alƙawari da rabu ya cika ne ya ba mu shugabanni da mu Najeriya halin mu gyara ne. Ta kunga halin mu halin shugabanni da rabbana ya ba mu zancen na hakika ne. To in kana ɗaukar shugaban da mugu ne to kun galin kudai da kai da shi Najeriya uwa da uba ɗaya ne. Najeriya muka ce Najeriya ce mashayar da ɗa kowa ya ƙi wata rana za ya dawo. Ne yuke ne